Ni fa na kasa fahimtar ki. Me kake so ka faɗa? Shin ke mutum ce ko to me ya tare da ni wanda ya kama da na aljana? Kin ce min ke bakuwa ce. Na tambaye ki. Kin faɗa min inda zaki je kuma kin ki tafiya. To wai abin tambaya anan, yaya akai kika san wannan 3,000 nan ta makahon nan ce ma tukuna? Sannan yaya akai kika karba kudin kika bashi kuma ina tsaye gabana kika hau a daidaita kika tafi kuma ina tsaye sai naga kin dawo ta bayana kika tsaya? Ka zauna ne maka bayani ya sarkin zuciyata. Haba sweet darling, zauna mana kusa da sarauniyar taka. Dan matso kusa da sarauniyar taka, ko na ji damanka? Nan ma ya isa. Kafin amsa maka tambayoyinka, ni ma ga tawa tambayar. Shin da gaske wayannan kudaden na wannan makawon ne? Eh kwarai, nasa ne. To ya akai suka zo wajenka? Dauka nayi. Dauka kai ko kuma sata? Kinga, duk ɗaya ne. Ni ba wa'azi na ce ki mun ba. Idan baka da imanin ka bawa makaho sadaka, to me yasa zaka dauka? Kinga, ni fa har yanzu baki bani ansan tambayoyina ba. Kuma kin tsaya sai wani yi min wa'azi kike yi. Ni mutum ce ras kamar ka, amma ban sani ba ko akwai wani abu a jikina da bai kama da na mutane ba. To naji. Shine kawai zaki tafi ki dawo kuma kamar wata walƙiya? Ba fa tafiya ne ba. Cewa ne ya dawo da ni, shine kuma ya zagayo ta baya ya dawo da ni. To naji. Menene ya dawo da ke kuma? Wannan zoben alƙawari ne na har abada. Ya shiga kenan, mutaka raba. Daga yau ka zama ni, na zama kai, babu rabewa. Kinga, kalli yanda ya min kyau a hannu. Kamar dama dan ni aka yi shi? Ya zaka ce kamar dan kai aka yi shi? Wannan zoben bai taba shiga hannun wani ba, sai kai. Wannan zoben alamu ne na kulla soyayya tsakanin sarki da sarauniyarsa. Na baka zuciyata har abada, ba kai ba kula kowace mace. Kamar yadda ni ma komai tsanani, komai ruwa da iska muna tare, ba ma rabewa har abada. Naji, na yarda in dai har zaki bani soyayyar da babu wata ɗiya mace wadda za ta bani. In har zaki iya zaunawa da ni a kowane irin yanayi, to ni ma na amince zan so ki in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata. Na amince ya sarkin zuciyata, ya masoyin da ke daɗaɗa raina. Ni ma na amince ya gimbiya sarauniyar zuciyata, farin cikin rayuwata, alfaharin rayuwata, mai haskaka duniya. Alƙawari madubin zuciyata. Alƙawari na so ka rike mini madubin zuciyata, madubin zuciyata, madubin zuciyata. Gaskiya sarki ya kamata ka nemi magani. Me faru ne yakuna ma? Yo ai gaba ɗaya kwana biyun nan baka kokari. Wallahi ni kaina abin nan na damuna. Amma ka bari zan je Sokoto, zan karɓo ma magani. Kai. Na gaji da gafara sa ban ga kafo ba. Tun yaushe yake ce min zaki je Sokoton nan kuma kin ki zuwa har yanzu. Haba. Gaskiya magana gaskiya sarki ko? Kishi ne ke hana ni. Dan ba zai yi in kashe kuɗi na in je daga nan har Sokoto in karɓo maka magani. Ka samu lahiya, ka zo ka shinshini watan kamar wani bunsu.
Yar kunama ni ne bunsuru? Yau ai gara bunsuru da kai. Kusan duk wata shegiya da kiyawan ta zubar a unguwan nan. Ka santa. A da ne ba yanzu ba. Ai yanzu ni ke kadai ce nake da ke. Idan kika ce ba kiyayi na ai sai in nemi rijiya mai gaba 1000 in fada kawai in mutu. Haba yar kunama. A yau kuma sarki ni za a yi bariki. Wallahi ba bariki bace, gaskiya ta ce na faɗa miki. Na san wannan kalmai ka faɗa wa mata sun fi 1000. Ni ma ya faɗa min wanda ya fi haka. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri. Sarauniya? Sarkin cikin zuciyata? Ya aka kin na ganki nan wurin? Bai kamata na zo ba ne? Ko na zo akan lokacin da bai dace ba? Ina nufin ya aka kika san nan wurin? Wanda ya damu da kai, shi yake bibiyar ka. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Ka gaya mata wace ce ni. Wannan? Sarauniya ce. Wace ku takarce sarauniya? Sweet darling, daman ni ku caka ce a wajenka? A'a, ita ma kubutar baki ce yasa ta ce miki haka wallahi, ke ba ku caka bace. Ka gaya mata wace ce ni a zuciyarka. Ke nake so ki gaya min a kayan miya me ce? A cikin zuciyar sarki, ni sarauniya ce. Wacce babu macen da take da iko da shi sai ni. Idan kika kalli dan yatsansa, zoben alƙawari ne wanda na saka mishi, wanda na dade da zama matarsa. Mutaka raba shine alƙawarin da ke tsakanin ni da shi. Ko ba haka ba sweet darling? Haka ne sosai. Haka ne. Sarki, yanzu so kake ka gwada min cewar ka ci biredi ka yadda leda? A gabanka wannan akuyar take cimin mutunci, kai kuma kana taya ta? To kuwa zan gwada muku, na fi ku iya akuyanci da bariki. Yar kunama dakata mana dakata. Dakata! Suna na ya fita daga bakinka. Turo man wannan dan iskan zoban. Wannan zoben na musamman ne. Duk wanda ya yi yunkurin cire wannan zoben, to kuwa sai ya yaba wa aya zaƙenta. A kayan miya kuma, ni attaruhu ce, mai tsananin zafin yajin da na sha alwashin. Duk macen da ta shiga tsakanin sarki da sarauniya, to kuwa tabbas sai ta ji ni. Ai kuwa ko da ke da uwarki da ubanki ka haɗu kuka sa mashi wannan zoben, to sai ya cire shi. Kika mare ni? Ai kuwa yau kin yi ban kwana da duniya, dan idan baki kwana a kabari ba yau, to ni ba ƴar halak bace kuma ban ansa sunana ƴar kunama. Tar uba ta karaba. Yar kunama. Yar kunama. Yar kunama. Yar kunama. Kurama! ‘Yar kunama! Ai ni shi yasa nake jin daɗin aljanuna, saboda idan suka taso mun rashin mutunci nake zazzagawa san raina. Bare da ma gani ba da shi sai in ɗora daidai wanda nake da shi. Ba wannan bane, ina wacce kika iske a cikin ɗakin ne? Na kashe ta. Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amma
su ta jere. Sirrin su midiya sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya sun shige sahun ƙwararre. Sirrin su midiya kuka da duk